A yau dai an tashi da wani mummunan labari a jamhuriyar Niger dangane da yadda waɗansu fursunoni suka tsere daga wani gidan yari a ƙasar ta Niger. Sai dai cikin taimakon Allah, kamar yadda kuke gani, zakakuran sojojin Niger sun yi nasarar cafke da yawa daga cikin waɗannan fursunoni da suka tsere daga wannan gidan yari na jamhuriyar Niger. Sannan kazalika hukumomi a Niger sun saka dokar hana fita a yankin Tilaberi bayan fursunoni da dama sun tsere daga wani gidan yari mai tsananin tsaro kuma da ke tsare da masu ikirarin jihadi. Lamarin dai ya faru ne a ranar Alhamis, a lokacin da mutanen suka gudu daga gidan yarin na jihar Tilaberi mai nisan kilomita 50 daga Yamai, babban birnin kasar, inji ma'aikatar harkokin cikin gida ta jamhuriyar Niger. Sannan kuma an yi nasarar dakile yunkurin balla gidan yarin a shekarar 2016 da kuma shekarar 2019. Dakarun soji a Niger na fama da har-haren masu ikirarin jihadi a yammacin kasar, a gefe guda kuma suna kare aikin shugabanninsu da ke mulkin bayan juyin mulki da janar Chani ya jagoranta a shekarar da ta gabata. Kazalika ma'aikatar ba ta fayyace yawan fursunonin da suka gudu ba a lamarin na jiya, sai dai kuma ana fargabar cikin waɗanda suka tsere akwai mayaka na ƙungiyoyin Al-Qaida wato Islamic State. A yanzu haka dai 'yan Niger na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan abu da ya faru a jamhuriyar Niger, inda ake ta wallafe a shafukan sada zumunta, a yayin da waɗanda ke alhini ke yi a gefe guda kuma waɗansu na cewa a lokacin da Bazum Muhammad yake mulki yana ɗaya daga cikin abubuwa masu kyau a farkon mulkin Bazum da yake yi. Idan aka kai hari a Tilaberi, Bazum zai ɗauki ƙafarsa ya fita daga fada ya je ya jajanta wa talakawa waɗanda abin ya shafa, sannan yakan gayyato wakilan talakawa yankin ya kawo su har a fadarsa ya zauna da su inda ministoci ke zama, su zauna ya ji kokensu. Sannan Bazum hatta masu ta'addancin yana ƙoƙarin ganawa da su don sasanci, ya ji kokensu meye matsalar don a yi maganinta. Kusan cikin shekara ɗaya Bazum sai da ya kusan zagaye jihohin Niger baki ɗaya, kusan duk wasu wurare masu haɗari a Niger. Bazum a wancan lokacin bai ji shakka ko tsoron ziyartar wurin ba. Sai dai wannan mai ra'ayi wato Abu Zaid ɗan Niger ya ce bana tafiyar Bazum Muhammad, sannan bana jam'iyyarsa ta PNDS. Amma a wancan lokacin hatta masu kishin ƙasa na gaske sai da Bazum ya sace zuciyarsu, har da irinmu da ba mu yin ra'ayinsa ba lokacin yakin neman zaɓe. Kawai daga baya kuma mai faruwa ta faru. Ana muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna ganin wannan rashin tsaro da ya ƙi cinyewa, shin yana da alaƙa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda waɗanda suke a jamhuriyar Niger, musamman ma masu kare mulkin dimokuraɗiyya da kuma masu fafutukar ganin an saki Muhammad Bazum? Anan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.